A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne da zai mana bayani akan abin da ake kira da HTML wato Hypertext Markup Language. Abin da dai ake nufi da shi Hypertext shine rubutu da idan muka buɗe yanar gizo muke gani. Alal misali yanzu idan da zan buɗe shafin nan na BBC za mu kula da rubututtuka ga su nan sun fito iri-iri ga su nan da rubutu da hotuna da bidiyo da sauransu. To wannan abin da suke fitowa cikin shafi da browser da muke kallo a cikin browser shine ake nufi bayanan da suke fitowa. Wato shine ake nufi da Hypertext irin rubututtukan nan ga su India time menene da sauransu. Shi kuma markup yana nufin a maka wani abu ko kuma a sa alama akan wani abu. Wato yana kuma nufin ƙarin bayani akan hanyar rubutu ko akan ta hanyar rubutu ko kuma zane. Abin da ake nufi da markup kenan. Misali za mu kalla yanda ake amfani da shi markup ɗin wajen rubuta shafi na yanar gizo. To wannan karan daga wannan abun da za mu yi amfani da shi shine application da ake kira Writer Free. Kamar yadda za ku ga gashi na danna shi a kan shi. To idan wannan application ɗin ya fito kada ku damu, za mu rubuta shafin yanar gizo ne da yake da rubutu a cikin shi wanda ake kira labari na. Zan nuna mana yanda za mu fara ƙirƙirar shafinmu na farko, amma kada ku damu abubuwan da za mu yi amfani da su duk za mu zo mu yi bayanin su daki-daki. Yanzu dai muna so mu yi bayani akan me ake nufi da markup. To yanzu zan ƙirƙiri wannan shafin da ake na sa mai suna labarin rayuwata. Duka kada ku damu abubuwan da za mu yi amfani da su. To na gashi kamar yadda ku gani ina amfani da shi, kada ku damu. Saka title. Title ɗin abun shine labarin rayuwata na yanda na ce. To yanzu kamar yanda ya zo a nan, idan ina so na yi saving ɗin shi zan zo nan in danna saving. To in zan yi saving ɗin shi zan danna nan save. To idan na zo save zai ce in zaɓi suna. To zan zaɓi mai suna gashi nan zan saka misali labari. Haka dai na yi saving ɗin shi labarin rayuwata. To idan na yi saving ɗin shi gashi nan na yi saving. To sai na koma cikin files ɗina na cikin kwamfuta inda wato bayanai na suke a cikin kwamfuta gashi file. To idan ya zo cikin files zan danna internal storage gashi nan. Sai in duba a cikin ƙasan shi menene sunan file ɗin. Zan iya dawowa nan kalli meye sunan file ɗin da na yi saving ɗin shi. Gashi nan sunan file ɗin labarin rayuwata. In kun kula gashi nan an nuna yana nan a cikin memory ɗina a cikin external storage labarin rayuwata. To sai in koma cikin nan zan duba labarin rayuwata can ƙasa kenan. Gashi labarin rayuwata zan duba labarin rayuwata. Gashi nan labarin rayuwata. To zan danna open. Na danna open zai tambaye ni wane application zan amfani da shi browser. To mun gani Chrome zan yi amfani da shi na buɗe. To idan na buɗe zai nuna mun ya downloading gashi nan open sai in danna nan open. Idan ya danna open to kun gani a farko zai nuna maka labarin rayuwata. To yanzu idan kana son browser kamar Chrome ko Opera ko sauransu su gane cewa wannan rubutu yake nufi, abin da wannan rubutu yake nufi, wannan shine aikin HTML. A nan HTML zai je ya zagaye wannan rubutun ta hanyar amfani da markup languages. Ko wasu kalamai ne da suke taimakawa browser wajen fahimtar me ake nufi, fahimtar abin da ake so ta yi nufi. Kamar yanzu idan mun kula wannan gashi nan mun nuna title ɗin wannan abun shine labarin rayuwata. In ka kula an saka labarin rayuwata. Idan ka kula an ba ma wannan shafin suna labarin rayuwata ta hanyar amfani da title tag. To duk za mu zo mu yi bayani menene gashi nan title tag mun yi amfani da shi wajen ba ma wannan aiki. To wannan shi aikinsa shine faɗa ma browser cewa wannan sunan aikin shine title tag. To wato shi HTML shine abin da muke karanta. Misali ɗazu da muka buɗe Chrome har mun ga cewa ya nuna mana labarin rayuwata. To wannan shine ake nufi da shi HTML.
yayin da shi kuma language yana nufin abin da ake rubuta shi yanar gizon da shi. Misali mun yi amfani da waɗannan abubuwan, waɗannan yarurrukan da muke rubuta yanar gizo da shi. To akwai wasu fasaha guda uku da take tafiyar da yanar gizo, wanda kowace fasaha tana zaman kanta ne, kuma fasahan nan suna aiki da junansu. Fasaha ta farko ita ce ake nufi da HTML. Idan muka kalli HTML, wannan yana faɗa mana bayani ne akan shafin intanet da abin da ya ƙunsa. Misali ɗazu da muka yi bayani, muka ɗauko bayani akan BBC muka ce to wannan shine rubutun da yake ciki. Waɗannan rubututtukan su ne ake nufi da HTML. Da hotunan da suka fito ga su nan kala kala. Yayin da shi kuma abin da ake nufi da CSS shine abin da ya shafi a ƙara ƙyawata rubutun, a sa shi yayi kyau, a ƙara girman rubutun, a ƙara mai kala, a ƙara mai styling da sauransu. To idan ka kula da wannan rubutun na BBC Hausa, za ka kalli wannan heading ɗin har ya fi waɗannan girma. Sannan za ka kalli kowane hoto yana gefe-gefe. An rarraba hotunan kala-kala, an ƙara ƙyawata su. Ga su nan ka kula kowane rubutu an yi shi daban-daban da hoto da rubutu a gefe. To shi ne ake nufi da hypertext. Za ka kalli dai rubututtukan ga su nan kala-kala. Kuma JavaScript aikinsa shine ya ba da umarni ko ɗabi'ar da ake saka shafin yanar gizo ya aiki. Misali, me zai faru idan ka danna wani abu, idan yayin da kake cikin yanar gizo, idan ka danna wani abu me zai faru? Yanzu mu koma shafin Hausa na BBC. Yanzu me zai faru idan na danna? Yanzu ka ga idan wannan rubutun na ƙasan nan ko na danna su gashi ba abin da zai faru, ba abin da zai in na ta danna su. Amma ina rubutun nan na farko ina danna shi zai nuno min wani alama, zai shigar da ni wani abu. To aikin da yake ba ka wani abu za ka yi idan ka shiga yanar gizo shi ake nufi da JavaScript. Kamar yadda na danna wancan rubutun kun ga ya fito da ni wani rubutu. Amma rubututtukan ƙasa nan da zan ta danna su ba za su yi min wani abu ba. To wannan shi ne ake nufi da. Ko da yaushe idan kana son ka fahimci me ake nufi da HTML da CSS da shi JavaScript, shine ka ɗauka cewa shi HTML kamar gida ne da yake da ɗakuna uku. To kaga tsarin gidan shi ake kira HTML. To shi kuma CSS shine zai baka labari akan irin fentin gidan da kuma irin yadda aka tsara gidan, a sa interlock, a saka gate, a mai shape kala-kala ya ƙara kyau. To shi kuma JavaScript shine ke ga maka umarni da ake ba ma ita kuma yanar gizo ta yi amfani. Wata misali idan za ka danna abu, za ka yi abu, to wannan abun da zai ba da umarni a yi abu ya sa a yanar gizo ta yi aiki shi ake kira da JavaScript. Kuma JavaScript aikinsa shi.